sun ji kujera sun fito sun cashe rawa in yi a sha rawa sun kuma yin rawa nai a game da kalli sabon takun gawa kar ku zage ta don ce ku tsayawa mata wannan kiɗan da yan matan nan da ke kuraya musin gidan autan fuffuke yan mata ya tafiya ne To ai na ga da mutum a bayan ka. wannan din kai aka dauko ni kare na ma me gida kamar ya sauka daukata to zan ban mata akan titi ne me gida sauka wani mashi kamar ya sauka babarin ka ne kaga zaka sauka ne ko kuma sai na nuna maka da shi mutuncin okay da mun kai dan wulakanci ne ko ka dan ga gani daga cikin dan kaina kai ga mace zan dauke ka ne da wata kasin baka kamar wani goggon biri yan mata hawo mu je yan mata mutanen mu a ga mana wani abu hawo mu tafi yan mata ai irin wayannan da ke ganin su da su ma Banza ashe ma mashin naka be ne. kamar ni da ne miki gwaninta ka lalle mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gashi da me gida